Mutane na cewa Alinu ne ya sa aka ba wa Adam Zango kyautar mota, amma ku tsaya ku ji alherin da Adam Zango ya yi wa Malam Salah. Ku kasance da ni don kawo muku wannan cikakken labari. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yanzu wato ina cikin karatu namu na daɗin kowa, sai na ga wasu abubuwa suna trading, suna tafiya akan Adam Zango. Wallahi a yadda na sani in my life, Adam Zango yana ƙaunar mutane, yana ƙaunar cigaban al'umma. Ba don komai nake faɗi irin wannan abu ba na manta akwai lokacin da wasu 'yan Kaduna suka zo suka ce ya za musu hanya a saka Adam Zango zai musu aiki. Wallahi bayan sun yi ciniki a naira 30,000 ma a lokacin ya ce zai musu. Wallahi da na haɗa su da shi ya duba script ɗin shi kamar irin wannan haka, sai ce zai, amma ba damuwa su ba ɗan lela kuɗin zai kawo masa, wato ni kenan, dan ana kirana ɗan lela Kaniwo. Muka tafi da mutanen nan muka bar shi a gurin yana zaune, ba na manta a studio ɗin shi, Crown Studio nan daidai dangi. So muna tafiya sai ya kwalla min kira, ya ce ɗan lele, sai na ce na'am, sai na dawo na same shi, ina dawa ina samun sai ya ce ɗan lele ka karɓi kuɗin, idan ka karɓa ka rike, kuma in Allah ya zan zo musu aiki. Billahi zai haka muka da shi. Wani abu ban taɓa faɗa ba na faɗa, amma yau ta kai ta kawo na faɗi yadda rayuwarsa, ɗaya daga cikin rayuwarsa yake ciki. Kuma ni ban taɓa wato ainihin bai taɓa kirana na yi aiki a kamfaninsa ba. Amma ina ji a wajen ƙananan artist da manya, wallahi shi kaɗai ne wanda idan kai masa aiki zai kyautata maka. Mutane maza da mata ƙananan artist ma zai biya su sosai, su ta mamaki. Ya biya su dubunnan kuɗi sosai, su ta mamaki. Wasu kuwa kawai sai dai su ɗan basu na mota amma sun samu. Amma shi da mutane nawa ne a ƙarƙashinsa, mutane nawa ne waɗanda suka dawo ya ba su shawara su dawo su tsaya da ƙafarsu, kuma sanadiyar ba su shawarar da suka yi da yi suka dawo yanzu wasu abubuwa ne. Amma da sun je suna tare da shi, yana taimaka musu, suna taimaka juna sosai. So Adam Zango gaskiya kai ɗan halak ne, kuma shi kaɗai ne wanda ni a idona na gani. Ba na manta a Kano muna aiki, wanda an masa makeup ana aiki, sai lokacin sallah wallahi ya je ya wanke wannan makeup ɗin nasa, ya je ya sallah. Amma wasu sai su ta shiriri ta wasu su zauna lokacin sallah ya su yi da wuri ba, za dai su yi amma ba da wuri ba. Amma shi da ya ji kiran sallah wallahi tashi yake ya sallarsa. Da haka Adam Zango ka yi haƙuri ga irin abubuwan da suke faruwa a kanka. Ka yi haƙuri. Allah wuce zuciyarka. Ban taɓa yi maka bidiyo ba, ban taɓa yin bidiyo in ce na yabi Adam Zango a rayuwata ba, sai yau. Kuma shi ma karo na ci da irin abubuwan da ake faɗa da kuma abin da ka ci da kanka. Da haka ni ina yabanka sosai a rayuwata, ina yabanka sosai. Kana son taimakon jama'a, kuma kana yi. Kuma wallahi Adam Zango inda ya san ka ko a ina kake, ko mai rintsi zai ɗaga mahonu ko kuma ya tsaya ku gaisa. Haka yake, baya maka yanga, baya maka abin nan irin ya yi jiji da kai in ya gan kawai ya ɗaukiyar kai, baya haka. Ba rayuwarsa kenan ba. Maza da mata, babba da yaro, kowa na sani, ni shaida ne. Billahi la ilaha illa huwa yanayin rayuwar Adam Zango da haka muke sauran artist. Wallahi da an more sosai, ga addini, ga sanin ya kamata, ga girmama jama'a, da shugabanninsa, da mutane, 'yan uwansa, abokanansa, da wanda ya fi, wallahi yana girmama sosai. Da haka ni ba abin da zan ce da shi sai dai kai haƙuri. Komai mai wuciya ne rayuwar ta duniya, komai mai wuciya ne. Ka ji
ka tushe kunnanka ka gani ka kautar da idanunka. Wallahi akwai lokacin da muke wani ƙauye muna acting da shi sai ce ɗan lele wallahi arewa ba ƙaramin role ta baka ba, sai dai ka yi haƙuri da abin da za a ce maka a waje. So amma wallahi sai ka je inda ni ɗin nan da ni da wani ya faɗi wani ya ce sai ka je inda an san ka mu ba a san mu ba. Nace a ba ya za a ce an san ni kai ba a san ka ba. Sai ce akwai manya-manyan malamai da reasonable face mu muna rawa da waka da 'yan mata sai su kau da ido ba za su tsaya su kaure mana kallo balle su gane mu, amma ku fa kuna entertainment ɗin jama'a na gargajiya. Da haka ne kaga nan ya ƙara min ƙaimi cewa a riƙe sana'ata sosai. In wani ne bakin ciki zai da ni nawa ne suke nuna bakin ciki. So Adam A Zango ka yi haƙuri. Muna location ne na ainihin daɗin kowa. Na gode madalla.